Abba Gurja Mandu Maman Jaga Furas General Haloga wallahi matkai goge diya da ba kadai aminga bollakar ihan nadumi mati sulega wani minti daya na kokowa arbitr ne sai fursa kai ga saku sigurje wannan envelope da an karaba ma entraîneur na jaha sare sun kawo sare darne dele yau da marice ne ga kuma ta kowane entraîneur wannan envelope na yan kokowa 16 da an ka bada kowa ya kawo su da marice sare sun kawo wanda basu dawo ba su kawo da marice Allah kare nan ma wanda yake kallo a YouTube ma wanda suka dora wannan kuma ana Martino ko ga zukuya ana chadi ya makoma aye ga tan koi ne ana abba chadi aye commencer ana kallo ya hin miliyan adi kama te kanga dino kunyi minti biyu na kokowa cikin so duwa bacha Matiya sabuka aye ga duwa bacha ko ne Matiya sabuka Ibrahim Mati Sulai duwa bacha wala Matiya sabuka ta Ibrahim da saura arbitri ya tsaida ni ya horu ya kai arbitri ya tsaida ni ya horu arbitri Aban arbitr Tandoga Matizeri abba ya hasala Matiya kada amma abba ya hasala an ce ya zo a bada ya ce kayan ni za a bada ni kaga inda ni wallahi entraîneur ki abba koma cikin hili koma cikin hili abba entraîneur ki nyame ya kawo reclamation ka sasan take ka koma cikin hili abba ka ya kada ke idan da to na ce ma kokowa ta kai wani matsayi inda babu wani zancen sulhu ko hahuwa ba mai yarda ya Alhaji Kabiru sarkin yaki dan uwa Alhaji Hadi mai zuwa biki da adida ko da umman bikin ya kasa dama haka duniya take bakin duniya sarkin hawa ne da su mun samu gaisuwa ka daga bakin shugaban kungiyar koko gargajiya ne